da danna subscribe sannan ku danna alamar karar. Allaro! Tarayya! Alaba da sa Da akwai pizza? babu Shawarma ba? babu To zan lallaba da guntun kaza. wannan waye ne aka ce babu To shikenan kazan kwai ba? so karba Kazan kwai ba? Wannan ne. Aka ce ka zo. Ya ina kazan kwai din? Shi zan karba. Kai small, je ka bashi kazan kwai. Kai shege. Sannan ku danna alamar ƙararrawa.